Dan uwarka ka bada waya ko ba za ka bada ba ne ba. Bace mana. Ai barinsa za ka yi gama kwacin, ai mugu shi ya san makwancin mu. Za ka bada ne ko ba za ka bada ba? Mariyan ɗau waya ta mun baka. Kai, taurin kai za ka bulle koya. Da aka yi ka sai mun waya ne za ka ce in ɗauka mun baka. Ko wannan ita ce arziki ka wallahi sai ka bada ita. Amma da ka wani tun a gurin na halakar da shi. Bace mana. A ba kawo, Allah kawo ta mai wahala kawai ɗan rena hankali. Mu za ka rena hankali? Ka sassare ka yin sha jininka. Don uwarka wa ya baka izinin shigowa unguwar nan kai face. Wallahi ban san kuna nan ba masa. Kai har akwai wata kafa wadda ta kasance ni area za ka zo ka ce za ka shigo kai mun kwace a ciki. Tsautsayi da ƙarar kwana ne ya kawo ni. Ko baka san waye shegi ya kafa ba ne Kabari na gaura masa mari zai gane. Ai kawai shi in na ƙara ganin ka a layin nan ka yi kwace. Ina karya kafa kai ina daddatsa ka da wannan addada kake go. Gurgu ne kai? Gurgu ne. Kai da gurgu ma za ka zo kai kwace a gaba na na. A duba mu masa a yi haƙuri. Waya ba kalasi sun shigo a kai kwace unguwan nan. Shi ka san masa azali in ya kira ka dole sai ka zo ne. Ka ba sa kayan tsako cinye kaɗan yi. A kamar bai da wayar sama don uwarka. Ok, to na gode masa. Dan wuya na gode ala ƙara arziki.